wannan matar ce ta sa cikin ƙarya domin ta kashe President ɗin wannan garin. Haka ta sa cikin ƙaryar nan ta shigo wannan ofis ɗin ta nuna fa ba ta da lafiya. A take wannan mutumin ya riƙe ta yake tambaye ta me yake faruwa. Ta ce tana neman ta zo ta shiga banɗaki. Haka ta ɗauko wannan waya forward da za ta kashe shi ta canza wa wannan shugaban ƙasar. A take wannan shugaban ƙasa yana ɗaga wannan wayar ya fara farfaɗiya. A take suka fara rikicewa suka ce ai wannan matar ce. A take wannan mutumin ya fara yin wani kakari zai mutu. A take wannan President ɗin ya mutu a take. Haka aka zo za a kama wannan mata. Ana zuwa fa kawai sai aka ga wannan mata a cikin wannan linta amma kwata-kwata mutumin nan bai kula ma ita bace ba. Kawai yana juyawa ba sai ya ganta ba ta mai wani duka ta ya ɗauko bindiga ta bige wannan bindiga. A take ya dinga wulwula ta. A take ta shaƙe wannan mutumin sabida matan nan fa tana da ƙarfi. Kawai ya ɗauko wuƙa ya yanke wannan abin da ta shaƙe. Suka dinga rigima da wannan mutumin. Tana kawo mai wuƙa fa amma haka ya dinga kakkarewa. Ita ma tana kakkarewa. Ya dinga kawo mata wuƙa ya caka wannan cikin fa. Yana caka wannan cikin fa kawai ta